ka fahimta kai kuma amman lokacin da yace bai kalita lokacin da zaka buga mai adda zaka sara mai adda din ka fahimta sai uku zaka yi mai kaiwa sai ka tabbatar da babu shi da aiki din bai na sai ba garba mutu ka gane garba kamera maka shirya na gane motar Saturn action kana kyale ta kuma ni ba zan kyale ta mutum ba sai ya taci ba zan kyale ta ba zan kyale ba oh garba zaka mai haka garba dawo garba dawo ba girba na hada ma dole na sai ka hankuri an sara ma an daddin ka kai sara uku zai ma sara aikin ko shi ne sai bayan ka mutu garba ya zaka mai haka garba ban na mutu to aikin kana director kana kace kana aikin a to yi ba sa haka ka kasance ko kana kace dan wasa da dama actor da dama su aikin ne ce ba sa su mu dai mai kiyi ya zaka in sashi aikin gane ce bai yi Musa yaro nan gaban ka hafu kai ka aikin gane ce ban sashi dan lafiya ma sha son horin gawa duk sa son soram duk sa son gobe ruwa ka fahimta nace sai kai na gane uka dole sai ka hankuri garba nace ma ya sara ma addadin ga kai sai ka mutu aikin din sannan za a fara aikin din kina gurin za ka yi na gane uka amma da suka gane da rakta kai da amma in ga abin yadda kun kai daga bani ko sai in yi abin da inda na gani da idona sai in yi abin da kuke so a yayi ban gane kakkanin amman sai fuka mai adda sai ka gani na ko a to darakta kina haka na kamata in gani wani kusa an yi wani aksu a basu shi samu ne sai an ka tsire mana kawai kaga da dan modi mai kiyi ko kuma alinu ko dan shuri yanzu da adam zango na babu ruwa ne kawai shi a fikita mai adda kawai amma kai na koyi mai jarumai ka aikin ga kan abu ga ma adda ga kai asu uku ka ce ba ka yi kawai ya sake na garba a kina da ta ya sake na garba tek kawai tek na sabin da ka ga hankuri kawai kira min kasu da shi kuka ja ka ce mai shi to muna nan muna nan makira mu ajara ne muna nan da baka mu ajara ne ka ja to ba matsala ce mu nan da baka mu ajara tek kira shi tek ka garba kawai